Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau muna ɗauke da darasi wanda za mu koya muku yadda za ku magance wannan matsala da take addaban mutane a WhatsApp. Abin da za ku yi shi ne farko, in dai ka san WhatsApp ɗinka ya samu wannan matsala, za ka ga sun rubuto ma you need the official WhatsApp ko kuma this account can no longer use this account. Abin da suke buƙata kawai shi ne ya zam kana amfani da official WhatsApp. Sannan wannan abun yanzu shi ne yake addaban mutane sosai. Yana yawan addaban mutane gaskiya. Idan kana so ka gyara wannan matsala, abin da zai fi kawai ya zam ka samu wanda yake gyara ya gyara maka, saboda ko ka gyara da kanka yana iya ya zam kuma ya koma samun matsala daga baya. Ina gyarawa, sannan mutane da yawa suna gyarawa, sai ku ba su gyara muku, saboda kun gyara da kanku zai iya sake samun matsala daga baya. Kun fahimta? Sannan wannan abun idan kana buƙatar a koya ma yadda ake gyarawa, kai ma ka fara gyarawa mutane nasu, to za ka iya biyan kuɗi 5,000 ne, 5K 5,000 idan kana so a koya maka yadda ake gyara wannan WhatsApp ɗin. Idan aka koya maka ka ga kai ma ka samu tankar sana'a, saboda yanzu abu ne wanda kullum za ka ga ko a unguwarku ba za ka rasa wanda zai ce yana da irin wannan matsala ba, saboda kullum ana samun mutane waɗanda WhatsApp ɗinsu yake lalacewa kamar haka nan. Abin da kawai za ka yi shi ne ka samu kai ma ka biya kuɗi ka fara. Insha Allah za ka ga mutane suna ta rabibi ka gyara musu nasu, saboda yanzu matsalar mafi yawanci ita ce ake fuskanta. Kana shiga WhatsApp ɗinka kawai ka fita kana komawa dawowa za ka shiga sai ka tarar da wannan matsala ɗin. Sun nuno ma ba ka amfani da official WhatsApp, kuma bayan ba haka ba ne, kana amfani da shi ne, amma kuma ko da sun nuno ma haka nan ka je kai downloading za ka kuma bai yi ba. To abin da za a yi kawai shi ne gyara ne, sai an yi gyara gaskiya. Idan kuna buƙatar shi ne sai ku ba su a gyara muku. Idan kuma kana so a koya maka za ka iya ba su 5,000 a koya maka. Kai ma ka ɗauke shi matsayin income ɗinka, kuɗi wanda yake shigo ma da safe, wanda kullum ba za ka rasa wanda za ka gyara ma mutum 5, 3 duk za ka iya samun su, saboda matsalar yanzu tana addaban mutane sosai. Abin da za a yi shi ne ka ɗauki number ta gashi nan ka mun magana a WhatsApp, zan koya maka. Idan kana buƙata za ka biya kuɗi a koya maka. Idan kuma za ka ba su naka gyara, ka ɗauki number ta ko kuma ka ba wani wanda ka san ya iya gyara, wanda ka ga yana tallan ya iya gyara, ka ba shi ya gyara maka. Insha Allah za ka ga ya dawo daidai, babu wani matsala. To wannan hanya ce wadda za ku magance da wannan matsala wadda kuke fama da ita.